A saki Bazoum, sabon kira kenan daga abokansa na tsawon akalla shekaru 40, inda suka ci gaba da cewa ba za su juri ci gaba da ganin 'ya'yansa na neman mafaka a waje ba, da kuma ana neman mai da su marayun ƙarfi da yaji. Wannan kiran na cikin wata sanarwa haɗin gwiwa ce da abokan nasu suka fitar a birnin Dakar na ƙasar Senegal, inda hambararren shugaban ya yi karatun jami'a. Malam Ali Adam ɗaya ne daga cikin masu fafutukar a saki Bazoum ɗin. Ba za mu iya gajiya ba da magana akan Mohamed Bazoum saboda mu a tunaninmu babu wata doka ta duniya ko ta addini ko ta turanci ko ta ƙasa da ƙasa da ta ce ka kama mutum ka tsare shi ba kai shi ba gaban kotu ba kai shi ba garan shari'a ka tsare shi a wani gurin da hallo ba gurin tsare mutum bane, saboda dokoki ma na ƙasa da ƙasa ai cewa suka yi in har mutum ya yi laifi to za a kai shi da gidan kaso a ajiye shi kan a yi da tattara bayanai kuma a zo a mashi shari'a. Amma ba Mohamed Bazoum ba haka nan bane ba, inda yake ba gidan kaso bane, da mu da su wanda suke tsare da shi kowa ya sani. Mu a tunanin mu abin da ake mishi zalunci ne. Mohamed Bazoum mutum ne wanda aka zalunta, kuma bai kamata ba a ce mun kyale mun sa ido kaman ba a yi ba komi. Sanarwar haɗin gwiwa ta asa ayar tambayar cewa har zuwa tsawon wani lokaci ne duniya za ta ci gaba da yin shiru tana kallon ana tsare da shugaban da aka zaɓa ta hanyar demokradiyya. To amma Isufe Emud, shugaban kungiyar farar hula ta Emsu Sande reshen jihar Agadez da ke goyon bayan gwamnatin mulkin soja ta Nijar, ya ce wannan zance ba shi da marabi da tatsuniyar gizo. Wata tatsuniyar gizo da muka gani a yanar gizo, inda waɗansu da suke kiran kansu abokan hambararren shugaban ƙasa waɗanda suke a ƙasar Senegal. A wurin al'ummar Nijar, mulkin shugaba Bazoum ya zama tarihi. Waɗannan su mutane duk yawancin goyon bayansu da kasashen waje yake. Dalilin ma taron nasu ba za su iya yin shi ba a Nijar, sai dai su nemi wata ƙasa can daban. Tun daga can suna kira ga al'umma, suna neman fidda al'umma ga turba ta gari da Allah ya azama bisanta yau da shekara 2 da suka wuce. To ina so in sanar da ku da wannan kokensu ba zai kai ga ci ba, saboda al'umma Nijar a gaba ɗaya sun jaddada yarda da aminci ga shugaba Abdurrahman Chani. Tuni dai masharhanta a sha'anin siyasar Nijar irin su Malam Sani Rufa'i ke cewa magoya bayan Bazoum ɗin sun zo da sabon salo a wannan sanarwa saɓanin irin wacce suka saba fitarwa a baya. Kan leka a wannan yanayin da suka fito wannan karan akwai sauyi, za ga cewa ba su yi ba magana akan harkar lazo a sake komowa kan harkar demokuraɗiyya ko ya sake dawowa kan mulki shi. Wannan ana ga kamar wani sauƙaƙa halshe ne akan abubuwan da suka saba yi. Na biyu, sun nemi wannan karan su ba da tausayi, sun yi alhamani da kalamai na ba da tausayi wanda zai karya zukatan mutane, maimakon wanda suka saba yi na da su zo su yi ta sukan hukumomin da suke iko a yanzu. Wannan sanarwar magoya bayan Bazoum din da yana zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka jiyo ɗaya daga cikin 'ya'yansa Hinda Bazoum ta hoto tana kiran ƙasashen duniya da su sa baki a saki mahaifin nata.